da yammacin yau ne daraktan kula da wasannin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona mai suna Deco aka zanta da shi a kafafen yada labarai akan hanyoyin da za a buƙaci kawo dan wasa Kylian Mbappé wanda ake alakanta shi wannan dan wasa Kylian Mbappé da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a badaran nan da zamu shiga. Baturen ya yi wani tattaunawa da gidan jaridar Gigantes a ranar Laraba wato shi Deco din inda aka zana shi akan batutuwa masu ban sha'awa. A cikin raɗe-raɗin da ake yadawa a kafafen yada labarai dai akwai wani abu na sake sauya fasalin tawagar kungiyar. Deco ya yi nuni da cewa a halin yanzu kamar ba zai yiwu ba kuma ana son rige da yawa daga cikin 'yan wasar kungiyar. A wani tambaya da aka masa aka ce masa shin ko za a iya cire dan wasa Frenkie de Jong da dan wasa Araújo domin a kawo dan wasa Kylian Mbappé, inda Deco ya bayyana cewa da wuya domin a rabu da manyan taurari biyu. Ga wani hiransa da ya kuji kamar haka. Vendre Araújo y vendre a Frenkie de Jong y portar Mbappé. Ay. Yo creo que no sé qué pasará con Mbappé, pero también sería mejor vender a Araújo y a Frenkie. O sea, como te dije, yo creo, me gustaría mejorar la plantilla, no empeorar, porque al final tú es como quitas un brazo y ponen. ¿Y això és empitjorar? No. Vull dir, treure Araújo i Frenkie de Jong i portar Mbappé? No. És fer pitjor l'equip? Yo creo que sí. Sí? Wannan abu da yana nufin cewa za a samu kudaden da ake bukata domin kawo dan wasa Kylian Mbappé. Kuma ya ce asarar 'yan wasa guda biyu masu muhimmanci kamar dan wasa Frenkie de Jong da dan wasa Araújo ba za su kasance nasara a gare mu ba ko da ingancin dan wasa Kylian Mbappé, inji shi Deco din daraktan kula da wasannin kungiyar kwallon kafan mu ta Barcelona. Kuma ya kara da cewa siyar dan wasa Frenkie de Jong da Araújo domin a kawo dan wasa Kylian Mbappé zai zama kuskure ga wannan tawagar mu na kungiyar kwallon kafa ta Barcelona kuma zai kara dagula kungiyar namu, inda kuma a halin yanzu aka bayyana wani sabon haske game da makomar tauraron kungiyar kwallon kafa mu ta Barcelona din Araújo ya fito a yammacin yau. Bayanin ya fito ne ta hannun amincacce Fernando Polo wanda aka san shi da aikin jarida a gidan jaridar nan mai suna Mundo Deportivo da ke babban birnin Catalonia, wanda rahoton sa na baya-bayan nan ya zo daidai da yawancin jita-jitar da ake kafafen watsa labarai ke yadawa a babban birnin Catalonia a cikin wayannan 'yan kwanakin nan. Labarin ficewar dan wasa Araújo ba shakka yana da zafi sosai domin ficewa daga Barcelona a ƙarshen kakar wasa ta bana. A cikin abubuwa guda uku da aka yi lakar da shi, har yanzu kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich tana ci gaba da sha'awar dan wasan, inda a halin yanzu Barca tana buƙatar manyan kuɗaɗe, kuma inda dan wasan ƙasan Uruguay din mai suna dan wasa Araújo yayi ƙasa a gwiwa kuma an ba da rahoto cewa zai iya zama dan wasan da Barca za ta yi sadaukarwa da shi a ƙarshen kakar wasa mai zuwa, inda kuma amintattun Blaugrana suna so su ga dan wasa Araújo ya tsaya bayan rani. B za su yi numfashin maraba da jin daɗi a daren Laraba, kamar yadda gidan jarida MD wato Mundo Deportivo suka ambata a baya cewa ba sa so su rabu da dan wasan su. A halin yanzu dai hakika an riga an fara tattaunawa da wakilin Araújo kan sharuɗan sabon kwantiragi a Camp Nou gabanin wani hira da aka yi a sashen zai koma wa kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich a bazara. Kuma yarjejeniyar dan wasa Araújo a halin yanzu ba zai kare ba har sai ya kai shekarar 2026. Barcelona a shirye take domin ta ci gaba da rike dan wasan da ake gani kashin bayan 'yan wasan kungiyar na tsawon lokaci wato dan wasa Araújo. A nan kuma kokarin ɗaukaka ƙara da Barcelona ta yi akan jan kaci da aka bai wa ɗan wasa Victor Rai. Ɗan wasan ƙasan Brazil ɗin ya zo ne kuma ya zura ƙwallo a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alaves a ci 3-1. Barca ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin da alƙalin wasa ya yanke na bai wa ɗan wasa Victor Rai jan kati, yayin da kocin ƙungiyar mai suna Xavi Hernandez ya bayyana cewa korar ɗan wasan da aka yi a matsayin rashin adalci tare da kiran wannan hukuncin na wani kuskure na jami'an wasa. Shin ko ta yaya kwamitin gasar ya yi watsi da ɗaukaka ƙarar, wanda hakan ke nufin an dakatar da dan wasa Victor a wasan gaba da za a yi da kungiyar kwallon kafa ta Granada. Ga abin da dan jaridar nan mai suna Gerard Romero ya faɗa. Wannan kwamitin ya yi la'akari da cewa hotunan da club din ya bayar ya kusa nuna kasancewan wani kuskure da abin da ya faru. Babu wata hujja bayyananne cewa dan wasan da aka yi masa gargadi wato dan wasa Victor bai aiwatar da matakin ba, wanda hakan ya sa aka bashi jan kati sannan aka rubuta. A halin yanzu da abin jira a gani shine yadda Barcelona za ta ɗauki labarin, amma tabbas akwai fushin cewa shawarar ta tsaya musamman idan aka yi la'akari da hukuncin da Barcelona ta gani a kakar wasa ta bana. Shawarar kuma ta bar zabi da karancin 'yan wasa masu kai hare-hare a ƙarshen mako. Har yanzu dan wasa Joe Felix da Ferran Torres na fama da rauni, wanda ake sa ran dan wasa Rafinha ya dawo amma ba a san ko zai iya buga wasan ba. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alaman ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za a sanar da kai.